Assalamu alaikum. Sunana Rashida Idris, mai gabatarwa, mai kawo muku shirin lafiyarka garkuwarka. Wannan shiri ne da aka tanade shi domin wayar da kan al'umma da kuma cututtuka masu hatsari. Kamar irin su cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma tarin TB wato wanda aka fi sani da tarin fuka, ko ciwon hanta, da kuma sabuwar cuta da ta faɗo mana a duniya mai suna coronavirus. Malam Abdullahi, a tambaya ta gaba, akwai wata cuta da mutane suke kira tarin fuka, Hausawa suke kira tarin fuka wato TB. Muna so kai muna bayani akan meye alaƙar ta da cutar ƙanjamau, sabida mutane suna ƙyamatan mai wannan cuta, sun ce tana da alaƙa da HIV. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gaskiya ita wannan cutar ta tarin fuka ko kuma ce tuberculosis cuta ce ita ma mai hatsari, amma gaskiya ta fannin kamuwa kusan ta fi cutar HIV hatsari. Saboda cutar HIV idan ba waɗancan abubuwa da muka lissafa a baya ba, irin sex, haka amfani da abubuwa masu kaifi masu tsini wanda mai cutar ya amfani da su, ko kuma yaro da mahaifiyar shi wajen shan ruwa da ɗaukan cikinsa da zuwa haihuwarsa gaba ɗaya, ba wani abu da yake tasiri wajen kamuwarta. Irin duk wani ma'amala external contact, za ka iya cin abinci da mai HIV, za ka yi amfani da kofin da ya yi amfani da plate da cokali, za ku share spoon da shi kuma ba za ka kamu ba. So amma ita kuma tuberculosis ba, ita in aka zo wannan mai cutar ana so a dinga killace shi ya komai na shi a ware masa shi kaɗai, saboda tana da contact da wannan. Idan mai tuberculosis ya zo ya amfani da kofi, idan ka yi amfani da shi akwai great tendency da za ka iya kamuwa da wannan tuberculosis. Haka kuma idan yana ko tari in yana yi, sai ake so ya dinga wasu, a tarin sama ana kamuwa da tarin da wani cutar gaba ɗaya. So ita tana bin iska ne gaba ɗaya, yawanci ana ɗaukar ta iska kuma environment da yake gaba ɗaya bai da kyau, bai da tsafta gaba ɗaya. So kun ga akwai bambanci tsakanin cutar kanjamau da tuberculosis gaba ɗaya. Yanzu misali idan mutane su biyu, ɗaya da cutar tuberculosis ɗaya bai da ita, tari idan mai tuberculosis yana da ita yana sa wancan wanda bai da ita ya kamu. Yawu da in ya tofar, in iska ta ko kuma zai kamu. Domin irin makamar kun ga akwai bambanci tsakanin cutar kanjamau da cutar tuberculosis gaba ɗaya. Wannan shine bambancin su. To Malam Abdullahi, wannan cuta tana ɗaukar tsawon lokaci a jikin mutum? To tuberculosis tana ɗaukar tsawon lokaci, tunda ita kuma kai tsaye ma idan mutum ya kamu da ita ana ganewa. Misali na farko, yawan tarin da ke zaka tarin baya fata a cikin tarin yana a sama ne kai zaka yi bayinsa. Yawan tari akai sannan kuma yau in kana da ita, in ka duk abin da ka ci bai iya zama ba. Yanzu zaka dinga tarin ne yana motsa maka zaka ga mutum yana rama gaba ɗaya. Kuma taking time inda take ya danganta ne tun farko ya aka preventing ita gaba ɗaya. Shi yasa koya da zarar ka ji ka fara tarin da irin baka saba yin sa ba, kuma tarin ka ji baya fata maka, to shawarar da nake barwa kai maza ka tafi asibiti domin a yi maka wannan testing, domin ka gane ka san matsayin ka kana ita ko baka ita. Kuma sannan idan har ka samu kana da ita gaba ɗaya ma, tsayinta is bending akan maganin da aka dora ka. Magunguna kala biyu ne, ɗayan da suke dora mutane gaba ɗaya, ko allura ko magani gaba ɗaya. Wasu za ku ga ana ba su magunguna tsawon shekara guda, wani kuma wata shida, wani kuma allura ta wata biyu ko ta wata ɗaya, ya dangana da me aka baka. To idan har ka jure ka gama shan wannan maganin, muna sa maka rai insha Allah za ka yi free. Tunda ita gaskiya ana warkewa da ita, ba kamar kanjamau ba ne. In dai ka bi magani ka yi da magani, ana warkewa da ita gaba ɗaya. Masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai ku bi mu a mako na gaba. Ni Rashida Idris, taku har kullum. Assalamu alaikum.